aiki na alkhairi to kai kuskura kai yi kokari kaga cewa ka kubutar da kanka daga mine daga riya. Kamar yadda wannan malami littafi ya faɗa cewa duk wata aiki na ibada ba ta da in dai akwai umurni da hani a ciki to lalle ikhlasi yana da rabo a cikin wannan aiki din. Kishin haka shine me duk wata aiki na ibada in dai har za ka yi ta kana so Allah madaukakin sarki ya karba to ka yi kokari wannan al'amari na mene na shirkul asgar kare ya shiga ciki shine mene shine riya. Ka yi shi domin Allah, domin shi riya wani irin shu'umin abu ne da ka iya fara aiki ba riyan amma kafin ka idar da aikin sai riyan ta shigo ya taɓata maka aiki. Wani kuma dama tun kafin ya fara din da riyansa zai fara da ita ne ci gaba har ya karasa aikinsa. To kowane nau'i kai in dai riya ta shiga ciki to ka shirka wanda yake karama amma kuma aikinka ya ɓaci. Allah maɗaukacin sarki ba zai baka ladan wannan aiki ba. Sannan ba a rantsuwa da kowa sai da Allah, ba a yi da iyaye maza wal ummahati ko kuma iyaye mata, duka ba a rantsuwa da su. Malai ya ce au gairi zalika ko wani wanda ba wannan ba in dai nau'i ne na ibada ba a sarrafa shi ma kowa sai ma Allah maɗaukacin sarki kawai shi kaɗai. Yace aw yaqulu ma sha Allahu wa sha'a fulanun, ko mutum ya ce kai Allah ya so wane ya so qul ma sha Allahu kawai kace Allah kawai ya so, Allah ne yayi kaza shi kaɗansa ba wanda ya taya shi, to idan kai haka ka kubuta. Aw yaqulu laula fulanun lam yakun kaza aw laula kulaybatu hazihi laula kulaybatu hazihi la'atana lususu barihatan, ko ka ce ai ba dan Allah madaukakin sarki ya so kowa ne ya so ba da abin nan ba haka ya kasance ba, ko kuma ka ce kai in ba dan katon kwaɗan nan da na siyo na kulla ƙofar nan ba da jiya ɓarawa ya zo mana gida. Ba a haka, in kai haka kai ƙaramin shirka da kwaɗanka da rashin kwaɗanka in mai duka ya ga daman aiko da ɓarawa zai aiko shi, kuma duk girman kwaɗanka zai iya zuwa ya buge shi ya emine ya ba abin da ya ga dama ya kama hanya ya tafi. Wani dattijo ya zo ana taro da shiga da mashin ɗinsa yana ta kokon ya sa can ya kulle wai don kara ɗauke masa mashin. Sai wani ya gan shi ya ce baba me kake? Ya ce ina ɗan ƙoƙari ne ɗan kare ɗan abin hawa na. Ya ce da mine? Ya ce da ɗan wannan abun mana. In man makala sarƙansa ya ɗaura sai ya ce masa ka gama? Ya ce na gama. Sai ya bugi jikin mashin ɗin. Shi kenan sai sarƙan duk suka watsa a ƙasa. Shi ma dattijo ya ce to ya ma fasa kullewan ma kuma shi ya tafi. Ya gane cewa ba wai kullewan shi ne dai hana ɓarawa ya zo ɗauka maka kaya ba. A'a, Allah maɗaukacin sarki kawai shi ne dai mene? Shi ne dai gadin ɗinka da kayanka da duk abin da kake nema a wurinsa ya baka. Nan ko ba an ce karka tsaya ka kulle kayanka ko ka kula da abinka ne idan ka zo ajiyewa ba. A'a, wani ya zo jan Annabi sallallahu alaihi wasallama da dokinsa. Annabi ya tambaye shi na dokinka, ya ce na bar shi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi ya ce kuma ka ɗaure sannan ka yi mi sannan kuma ka dogara ga Allah maɗaukacin sarki. Ka dogara ga Allah amma kar ka ɗauka ɗaurewanka ko kullewanka shine ya kare ka daga shiga tasko na abin hawanka ko a ɗauke ko a shigo gidanka a maka sata, duka ba wannan bane, iko ne kawai na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ba a so ka aikata wani abu na ibada ka ce ba dan kaza ba da kaza ya faru. Idan mutum ya yi haka ya yi ƙaramar shirka. Allah maɗaukacin sarki ya samu dace. Sannan mala ya ce su'al tambaya ma farqu baina shirkul akbar wal asgar, to menene bambanci tsakanin babban shirka da kuma ƙaramin shirka? Tunda mun ji dai kowanne ga irin nau'insa, ga wanda Allah maɗaukacin sarki baya gafarta ma wanda ya aikata. Mala ya ce jawab amsa farqu bainahuma, abin da yake tsakanin waɗannan shirkuna guda biyu, anna shirkul akbar, lalle shi babban shirka la yaghfiru Allahu li sahibihi, Allah madaukakin sarki baya gafarta ma ma'abocin aikata wannan shirka din. Li qaulihi ta'ala, domin fadin Allah madaukakin sarki dake cewa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah subhanahu wata'ala baya gafarta ma duk wanda ya masa shirka. Duk wanda ya masa shirka Allah madaukakin sarki ba zai gafarta masa ba. Sai na biyu shine amma shirkul asgar, amma ƙaramin shirka fa huwa tahatul mashi'a, shi kan yana ƙarƙashin mashi'a ne na Allah subhanahu wata'ala. Idan an ce yana ƙarƙashin mashi'a bi ma'ana yana ƙarƙashin so daga wurin Allah. In Allah subhanahu wata'ala ya ga dama ma wanda ya aikata irin wannan ƙananan shirka din sai ya gafarta masa.
in ya ga dama kuma ya kama shi da uquba, wannan abin da ya ga dama ne, domin mi fa'alun ne lima yuridu, shi mai aikata abin da ya ga dama ne, kuma baya aikata abin da zai zalunci bayansa, domin ya ce shi ma kansa ya haramta zaluncin a kansa, sannan kuma ya sanya ta a tsakaninmu ta zama mene, ta zama haramu. Saboda haka duk wanda ya aikata ƙaramin shirka yana ƙarƙashin mashi'a na Allah subhanahu wata'ala, in ya ga dama wa ya gafiru ma, in ya ga dama ya gafarta masa, in ya ga dama kuma ba zai gafarta masa ba, domin mi wa ya gafiru ma duna zalika, yana gafarta abinda ba shirka ba, liman ya sha'u ga wanda ya so, in ji Allah maɗaukacin sarki. To Allah maɗaukacin sarki ya kare mu aikata manyan da kuma ƙananun gabaki ɗaya, ya zama na ibadan mu babu riya, duk aikin da zamu yi a matsayin ibada mu ɗauka kawai muna yin ta ne